kuma mu 'yan Najeriya muna da wata mummunar ɗabi'ar da dole sai mun canza ta muna son adalci. Su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Kashim Ibrahim da manya-manyan mutanen da suka gabata, a lokacin da suka gabata babu arzikin man fetur a Najeriya. A zamaninsu dai an gano inda man fetur ɗin yake, su ne ma suka sa aka haƙa man fetur ɗin suka gayyato ainihin wa'inda za su gina man fetur ɗin, amma a lokacin daga ƙwara sai auduga sai gyaɗa sai koko sai ƙwaran manja sai farar ƙasa sai kwalli su ne manyan tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Amma duk da haka su Sardauna a wancan lokacin suka gina NDA don a horar da ƙazanan sojoji, suka yi jaji don a horar da manyan sojoji, a Kaduna suka yi FRCN gidan rediyon tarayyar Najeriya, suka yi New Nigeria, suka yi Kaduna Polytechnic, suka yi ABU Teaching Hospital, suka yi Ligado Hall, suka yi State House, suka yi ainihin wancan abin nan stadium, suka zo har ila yau suka yi NDC abin nan DIC don gurin ƙera ainihin makamai a cikin garin Kaduna. Bayan wannan suka zo Zaria suka yi aviation inda za a koya ma yaran mutukin jirgin sama, suka yi ABU jami'a ta Zaria wadda ta tanaji abubuwa daban-daban, suka yi Kwango don a ainihin tanadan mana lauyoyi da abubuwa. Amma abin da zai baka mamaki da takaici da Bahaushe ɗan Najeriya, Hausa Fulani, wallahi a lokacin idan Sardauna da Tafawa Balewa suka je Kano Road sallar Juma'a da jifa ake rabuwa, ana zagin su, ana tsine masu, kuɗinmu ne da jifa. Haka aka dingi cin mutuncin su da mu Hausa Fulani, har aka kashe Tafawa Balewa aka ɗaura shi a jikin Land Rover ana jan shi a ƙasa har ya mutu. Sardauna kuma aka kashe shi a nan Arewa House yana sallah. To bayan wannan ya wuce wasu suka riƙe gwamnatin aka ɗanɗana mana na ɗan wani lokaci, sai kuma Allah ya sake yi mana ni'ima da Murtala Muhammad daga Kano. Allah ya mana ni'ima da shi ya fara gyara, shi ma ya fara gyara, aka fara haɗa kai da wasunmu har shi ma aka kashe shi. Bayan an kashe shi aka riƙe gwamnatin zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Bayan wannan ya wuce, don wannan gwamnatin ma muna iya cewa Shehu Musa ‘yar Aduwa ya riƙe ta, duk da dai Obasanjo ne shugaban ƙasa, amma shi a tsorace yake a lokacin galiban Shehu Musa ‘yar Aduwa ke jagorancin gwamnatin. Bayan wucewarsu, sai Allah ya sake yi mana ni'ima da Shehu Aliyu Shagari. Shi ma aka fara tsine mai, aka fara zagin shi, ‘yan arewa suka rika jan masara a ƙasa suna ɗaurawa a babura da mashina. Mutane na, ku daina jan masara a ƙasa, za ta ja ku fa, wallahi in ba ku bari ba za ta ja ku. Suka ƙi bari, ana nan aka yi juyin mulki ma Shagari, Janar Muhammadu Buhari ya anshi mulki. Shi ma ya ɗauko tsari da gyare-gyare, aka fara zagi, aka fara aibanta shi, Buhariya ce, Buhariya. In mace ma ta bare a ce ai saboda Buhari na mulki ne, in wani ya rasa abinci ce ina wannan Buhariya, haka aka ta yi har shi ma aka gefantar da shi. Janar Ibrahim Badamasu Babangida ya anshi gwamnati, shi ma bayan ya anshi gwamnati shi ne ma ya daɗe, shi ma daga ƙarshe aka fara cewa Babangida masgo, Babangida masgo, Babangida masgo, aka yi ta wa'innan maganganun. A ƙarshe Babangida ya zo da kanshi aka yi fira da shi a gidajen rediyo da Hausa, ya ce shi ya fahimci nan gaba ma ko mace ce ta bari sai a ce Janar Babangida ne yasa. To ya ce in ba ku manta ba turancin da ya faɗi, ya ce I am step aside, zan ɗan koma gefe kaɗan in ɗan bar ku kuma ku ga abin da zai faru. To bayan ya koma gefe sai wata dabara irin tasu ta manya, sai ya ratso da shonikan, kai ba soja ba, kai ba ɗan siyasa ba, haka kawai ya sha garaɓasa. Ya za a sojoji su bar wannan, shi ba zaɓaɓɓen ɗan siyasa ba, shi ba wani soja ba, so Abacha suka anshi mulki. Su ma aka tafi Abacha ya ɗauko gyara, shi ma aka fara tsine mai da zagin shi da aibanta shi, har Allah ya anshi ran shi, ko in ce aka kashe shi ta hanyar dabara.
bayan ya wuce Abdulsalamu Abubakar ya hau, shi ma aka fara zagin shi, aka fara yi mai miyagun maganganu, wai a ci shuru, wai gafiya, aka yi ta maganganu. Shi ma dai Allah ya anshi mulkin a hannunsu, Allah ya ba Alhaji Umaru Musa ‘yar Aduwa. Haba, ba ku gane ni? Ai, tsallake wa'innan nake yi. Allah ya ba Alhaji Umaru Musa ‘yar Aduwa, shi ma da ya ansa aka ci gaba da aibanta shi da zagin shi. To, ba Allah ya mana wa'innan manyan ni'imomi ba duk mun butulce? Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. A lokacin da duk Allah mai girma da ɗaukaka ya yi maku ni'ima kuka butulce, to ku saurari zuwan azabata. To shine Allah ya mana tukuici da Jonathan. Wallahi tukuici ne. Allah ya mana tukuici da Jonathan, bom ya tashi a makarantar 'yan mata, ya tashi a makarantar yara, masarauta, dubi abin da aka yi ta tagetin mai martaba sarkin Kano har ya koma ga Allah. Wa'innan su kai mai hari yau, a kai mai hari gobe, dubi abin da ya faru a lokacin Sunusi Lami da Sunusi, shi aka yi niyyar fa a kashe, dubi abin da ya faru irin su Yanya da sauran gurare. Dubi abin da ya faru Maiduguri, dubi abin da ya faru a Yobe, dubi abin da ya faru Adamawa, dubi Taraba, dubi gurare. To irin wa'innan ni'imomin da Allah ya yi mana, to shine Allah ya ɗanɗana mana. To yanzu gashi Allah ya sake mana wata ni'imar. Allah dai ya sake dawo da mulkin hannun Hausa Fulani kuma hannun Musulmi. To, ka shaidinmu. Ka shaidinmu da tsine ma masu mulki da shugabanni. Wani babban malami na sunna ya ce wallahi ni in na san wata addu'a da in na yau nan take Allah zai ansa, to ba zan makaina ba sai in ma shugabana, domin in alkhairi in ni kaina nemawa kaina kawai addu'a za ta tsaya. To amma shi in addu'ar ta kama shi al'umma ƙasa ne gaba ɗaya za ta amfana ta shafa. To mu al'adarmu mu Najeriya tsine ma shugabanni, kuma tsine ma shugabanni ba yi da kyau. Kamar misali a ce kana cikin mota ne, direba ya ƙura motar ta kai 150, kana cikin motar sai ka rika Allah ka tsine ma direban nan, Allah ka tsine mashi, gada can da take gaba Allah ka sa ta yanki, da ma direban nan ya makance. To muƙaddara ya makance, muƙaddara gadan mata yanke, da wa za a halaka? Shi ne abin da muke makanmu. Ya zama wajibi don Allah mu kame bakunanmu daga zagin shugabanni. Ga ni'ima Allah ya yi mana, wallahi in ba mu gyara ba, inna Allah la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Wallahi Allah ya taimaki General Muhammadu Buhari da kyawawan manufofi. Ya yi ministan man fetur, ba a ga wata alamar damuwa a wajensa ba. Ya yi gwamna, ba a ga alamar damuwa a wajensa ba. Ya yi GOC, ba a ga alamar damuwa a wajensa ba. Ya riƙe shugaban ƙasa, ba a ga alamar damuwa a wajensa ba. Ya riƙe PTF, ba a ga wata alama ta damuwa ba. Yanzu wannan design take ko designer? To kaji ɗanta ma yana da jirgin sama. Ɗanta kuma duk wata NNPC take mai sabis ɗin jirgin saman, abinda ake kashewa 1 biliyan duk wata. Yana da jirgin sama kuma dai yake yi a Ingila, daga Najeriya kullum ya je karatu Ingila ya dawo. A ɗan ministan man fetur ne, ayayi haka. Kuma wani minista kwanan nan a Abuja aka samu biliyan 35 a akawun ɗin ɗansa. Ranka ya daɗe, ya wannan ya faru? Ya ce shi ma bai sani ba, masu neman alfarma ne in sun zo ganin shi ba yana sai su ga yaron, shi bai ma san ya aka tara wannan kuɗin ba. Ko ba ku gane ba? Kuma wasu kuɗi nan biliyan, dola biliyan 20 da Sunusi Lami ɗaya ce sun ɓace, yanzu kuɗin sun dawo. Suna nan sun dawo.
sun tako da kafarsu sun shigo banki. To ire-iren wa'innan abubuwan duk kyawawan manufofin nan da janar Muhammadu Buhari yake da shi, mu yi haƙuri, wallahi ba zai iya cin nasara ba sai mu ma mun gyara ɗabi'unmu. Amma in dai ɗabi'unmu na nan gidan jiya to abin fa yana da wahala. Na shiga ofishin wani family secretary a karamakallahu sai na iske ya takumi. Na ce ranka ya daɗe lafiya, ya ce malam tsoro nike ji. Ina tsammanin wutan nan kowa sai ya shige ta. Na ce a'udhu billah, na ce subhanallah, lafiya ranka ya daɗe, ya ce aikawa ne a so buhun citta da aka zazzage 2/3 buhun citta ɓawon dankali ne. Ka san ɓawon dankali in ya bushe cikin shi ya kama da citta, bayan shi ma ya kama da citta. To 2/3 ɓawon dankali ne, 1/3 ne cittar. To gwamna ne ya ɗura cittar nan? Chairman ne na local government ya ɗura? Minista ne ya ɗura? Waye ya ɗura? To don Allah mu kaddara wannan ya zama shugaban ƙasa wanda ya wannan. Me ya nuna maku zai yi? Zai kwashe 2/3 dukiyarku. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. jama'a saurara akwai sauran bayanai da malamai da su gabatar insha Allah. Allah ya saka ma malam da alkhairi. A yanzu insha Allah za mu